Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka haɗa maganin Allah ya jarabci ka da rashin ƙarfin mazakuta ko kuma saurin yin zali. To ga yadda zaka ka haɗa magani cikin sauki. Kuma muna roƙon ku ku subscribe din wannan channel, da ku subscribe sannan ku taɓa mana alamar like ta da mun saki sabbin bidiyoyin mu za ku samu. Mun gode. Abubuwan da mutum yake bukata domin wannan aiki abubuwa ne masu sauki wanda ba wani kashe kuɗi mutum zai yi ba. Kawai za ka samu albasar ka ne, in ka samu albasar kamar guda biyu za ka yi blending din su. In ka yi blending din su, bayan ka yi blending din su za ka tafasa su. In ka tafasa ruwa sai ka tace ruwa, in ka tace ruwa sai ka zuba a kofi, sai ka ɗauko zuma ka kofi ɗaya sai ka zuba. In ka zuba su kullum sai ka dinga shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma har zuwa ta ƙari, har haɗin ya ƙare. In dai ya ƙare to insha Allah za ka yi wa Annabi salati, sai ka yi wa Allah godiya. Mun gode. Muna roƙon kuma ku subscribe da wannan channel, da ku subscribe sannan ku taɓa alamar like ta mun saki sabbin bidiyoyin mu za ku same su. Mun gode.